bai halatta ba ma ranar Kirsimeti ka taya murna ma bai halatta ba, haramun ne. Happy Christmas, Merry Christmas, Happy New Year suka ce babu wani, ya saba ma sunna. Manzon Allah da suka ce manzon Allah da ya je Madina, ya samu Madina suna da bukukuwa guda biyu, Nairos da Maharjan suna bukukuwa. Sai manzon Allah tambaya meye wannan? Ca ranaku ne waɗanda mukan haɗu mu yi wasa in takewa duk shekara in takewa mukan haɗu mu yi wasa mu hole mu yi bukukuwa. Manzon Allah sai ce wa musulmi, kada abdalakumullahu khairan minhuma, ku Allah canja muku mafi alheri da su, shine Idul Adha wa Idul Fitri, karaman sallah da babban sallah. Bayan wannan duk wani biki musanci bai yarda da shi ba, balle ma ka taya shi murna, balle ka taya shi murna. An canja mana karaman sallah da babban sallah, shine na duk wani biki da za a yi a taru a duk shekara ta kewa bidiya ne. Yasa maulidi ya shiga, yasa maulidi ya shiga, mazala bai san da shi.